Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Kamar kullum kamar yadda aka saba, yau ma na zo muku da ingantacce special kuma ƙasaitacce daga kamfanin Sultan Film Factory. Babban fim da zai fito a wannan Lahadin insha Allahu Rabbi mai suna Babban Shaidani. Insha Allahu Rabbi wannan fim ɗin zai kasance available da ma shauran fina-finai na kamfanin Sultan Yusuf Zaman da dai shauran kamfanin kan fassara ga baki ɗaya. Ga masu buƙatar shiga group ɗinmu na VIP to sai ku yi mana magana ta lambar mu da take tafiya akan profile ɗin nan ko in ce ta kan screen ɗin fastan nan. Sa'annan ga masu buƙatar ɗaya to kuma za ku iya ku yi mana magana ta lambar mu. Insha Allahu Rabbi za mu gaya muku abin da za ku biya sai mu tura muku, amma kuma ta Telegram ne muke tura fina-finai ba wai ta WhatsApp ba. Mai buƙata zai iya ɗauke lambar wayar mu sai ya mana magana directly. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan YouTube channel namu mai albarka wata kan Epsa Creation for Download to ku mana subscribe, sa'annan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ke sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye. Muna godiya sosai.